masu kallon barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci ga wanda suka tare shirin a yanzu muna gabatar da shirin lafiya ne a ga mahangan musulunci tare da Dr. Adamu Ahmad Bunkau, wanda idan mai kallo bai manta ba a farkon tattaunawa mun fara tattaunawa ne akan matsalar ko in ce mazakuta ta ɗa namiji. Bari mu koma ga dakta domin ɗora akan bayanin da muka tsaya. Dakta muna maka lalle marhabin da dawowa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ka dai dakta mun ambaci abubuwa da dama da suke kawo wannan abun a ciki kamar yawaitan shan magungunan hawan jini, bari basir ya cinye mutum. A cikin illolin akwai rashin samun abun lokaci, rashin cin abincin da zai ƙara lafiyan wannan gabaɗin da dai sauransu. Dakta har muka zo inda kake faɗan su kansu matan wataran su ma akwai tasu illa wajen ba sa irin shiryawa da kisisi ne da za su ɗan jawo hankalin mazajen su zuwa gare su. Za su tada fitina na sha'awa. Na'am dakta. Na'am dakta. Sosai. Muna kan wannan gaba ina ganin baka tafi hutun rabin lokaci. Na'am dakta. Gaskiya kamar yadda nake faɗa, dole ne sai an sake tashi tsaye sosai because kaman kaga na kawo maganar yanayin wasa da wasu da yawa suke wasa da kaman shu'ur ɗinsu su yi wasa da gaban su samu su kawo to wannan ma duk yana kashe mazakuta kwata-kwata ya zama mutum bai da wannan. Sannan shi namiji yawanci ya yi son abun da zai dinga pushin ɗinsa, abun da zai tada sha'awa. Sha'awar nan a kwance take kaman fitina ne. To kuma dole sai an ɗan yi irin wannan kisisi na wasu lokaci to kafin ya jawo ta. Shi yasa idan dai za a dinga saduwa ne babu wannan tsari na lokaci yadda ya kamata kuma babu sharruɗin saduwan to ba za a taɓa samun biyan bukata yadda ake so ba. Especially abin da yasa kaga abun yake wasu yawanci ba a iya saduwan sai da magunguna. Malam ana ganin har bangaren matan duk da wata ran za a zo a yi shiri mai zaman kansa. Za a zo musamman su ma muna zuwa kansu. Amma yanzu muna barza bangaren na maza so za mu zo mu shiga na matan su ma mu yi magana sosai a kansu. Magani yanzu ya zama wani abu da kamar yayi za a ce su yi amfani da shi mazan masu. In kaga ana layi a chemist a Islamic chemist to an je sayan maganin karfin wannan ne. Saboda akwai garin da na taba zuwa ba su ma sanni ba. Ina zaune wani abokina yana da chemist haka babba sai in ga tsofaffi sun zo sai su ce ka a bani maganin ciwon kan nan. Sai nake ce mishi wai ku garin nan gaba ɗaya masu ciwon kai da su sai ce ai maganin kaza ka nace ya ce haka ne ka san especially gefen gari abun ya riga ya shiga yayi yawa. To kaga dole sai an kiyaye wa'annan so sha'awanka ta zama daga ɗabi'a ce. Akwai wani sinadarai da ake kiransu a jikin ɗan adam bature yake kiransu ko in faɗa da larabci al-testosterone au al-testosterone ka gane na mata estrogen na maza kuma na al-testosterone to su ɗin su ne wato kaman hormonial sex wanda suke tasowa in namiji yana da su yadda ya kamata to shi ne zai bashi karfin saduwa. Shi namiji nashi kamar yadda muke faɗa shi ne testosterone na mace kuma estrogen. To testosterone din nan shi ne yake da alhakin wato saduwa ya kawo hormones abubuwa da za su taimaka wa namiji ya sadu yadda ya kamata. To su ma duka akwai abubuwan da dole sai mutum yana yi ne kafin kana ci kuma kana yi. Misali yanzu in mutum hankalin shi ba a kwance ba ba za su iya wato ifrazi ba, kwakwalwa ba zai bari a samu ifrazat din ba. In ba ka cin abinci yadda ya kamata, abincin da za a samu abubuwan testosterone din a ciki shi ma ba za ka same shi ba. So abubuwa suna da yawa da suke hana ɗan adam samun wannan abubuwa. Kai ƙiba ma in ta yawa tana temfarin yadda za a samu ifrazat ɗin duka. To kaga abubuwa ne da dole sai an kiyaye. To abin da ya kamata shine ɗan adam ya dubi masadir daga ina zai samu irin wa'annan abubuwa. Shi yasa kaga nake gani ake rashin adalci da yawa sai a ce kayan mata. Ya fi shahara kayan mata amma mazan sun fi ɗiban kayan sosai. Mazan sun fi ɗiban kayan to kuma abubuwan da ake bukata ba za ka iya cewa mutum je ka yi kaza je ka ci kaza ka ci kaza
abubuwan suna da yawa amma daga ciki gaskiya abin da yake ƙara inganta harkan saduwa bayan abubuwan da muka yi to akwai shi maganan garlic yana da kyau, tafarnuwa a saum sannan kuma albasal shi ma yana yi sosai. Na'am. Da ikon Allah. Na'am. Gaskiya ne. Dakta, anan kusan mun ji shawarwari na kada mutum ya dogara da magani. Sai dai a cikin asbab ko dalilai da suke kawo wannan abun, dakta har yanzu dai kar dakta ya ce na matsa sai an taɓa mata. Akwai abin da kamar yadda ka nuna mana akwai ɗan laifin matan da kuma wannan rashin saka lokaci. Dakta, idan mutane suka tsara lokaci su ce kawai kullum misali da daddare ne karfe 10 dare ne 9 dare ne 12 dare ne, shi wannan wani amfani yake da takamamme misali saka lokaci? Ka ce rashin saka lokaci yana kawo wannan. To sai ka duba abubuwan da Allah madaukakin sarki yayi duka akwai lokacinsu kuma ya umurce mu da magana har ya rantse da lokaci. Sallah tana da lokaci, azumi yana da lokaci, da za ka yi shi kafin lokacinsa da ba zai yi ba. Kome yana da lokaci. To in wancan ma in baka tsara lokaci ba za ka taba samun karfin yauwa irin kaman al-jihaz at-tanasuli naka ba zai taba ahaba kansa irin ya zama ya shirya yadda ya kamata ba. Saboda in aka yi musamman ma ka san namiji da mace ne ba wani abu yau kaza in ma faɗa ya kama wani ɗaya ya kira ma ɗaya. Yawwa to kaga ana wannan ko ba dole kullum ban kace kullum za ka yi abin ba zai armashi ba. Gaskiya ne. Duk abin da ya yawa kuma ya zama ciwo. So abu ne da ya kamata a ce ana yi shi, amma abin da ya kamata shine wanda yake da lafiya. Wanda yake da lafiya shine wanda in ya riƙe mace ya iya gamsar da ita kafin shi ma ya biya bukatansa. Yana da kyau wannan. To kuma duk abin da kake yi in kaga baka iya riƙewa sosai to gaskiya akwai matsala a wannan ajihizan naka. Dole sai an sake duba. Shi yasa muke ta duba a asibitin mu yanzu yawanci mu abinci muke jinya da shi. Abinci a shurba wani kaman pepe soup muke yi starter za a ma mutum sai ka zo akwai starter akwai salad. Za a haɗa ma salad mai daɗi amma duk mukawinat ɗin tuthiru abubuwan da ake bukata. Magani ne dai, abinci ne amma ko magani. Abinci ne kuma magani ne kuma suna ƙara dukkan sinadaran nan kuma suna kawo wa hankali kamar suna ƙara wa ƙwaƙwalwa ƙarfi yadda za ta bada ifrazat ɗin yadda ya kamata. Ai duka shi ma a jini yake. Gaskiya ne. Sosai kuwa. Na'am dakta. To kusan in ce dakta saboda yanayin lokaci ina ganin zamu dasa aya anan, ban san wani kira za a yi na ƙarshe ba, duk da kiran da ka maimaita ɗazu kamar shine na shan kawai ko da yaushe mutum ya zamanto sai da magani zai dinga halba ko tashi. A nan dakta, idan mutum yana so ya rabu da wannan ya dawo ya rayu akan ɗabi'a shi, me ya kamace shi? Dole sai an sake gina jikin, saboda tunda jikin ya riga ya saba da artificial abubuwa. To shi yasa kaga maganin mu tsari yadda muke yi muna ɗaura mutum ne da farko za a saka wata 3. Sai a duba me da me jikin muke sake repositioning. Ka gane za a sake resetting din shi a yi repositioning din shi ya koma yadda Allah ya halicce shi alal fitra kenan. Kome shi zai makansa ba sai kawai. Shi yasa kaga Qur'ani ya kawo wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina, saboda lokacin ana magana akan lafiyayyu ne. Amma yanzu ko mutum ya kusanci zina ma ba zai ma iya yin abun kirki ba saboda ba sha'awa. To dole sai an mai da system din akan fitira da abinci da ake ci kafin a zo kuma sai a samu cin nasara akan abin da ake so insha Allah. Na'am dakta, to Allah ya saka da alheri. Kusan zamu ja birki shirin anan. Uwa ba su kallo ba, wanda ya rage sai dai mu yi ma shi Dr. Adamu Ahmad Bunkau godiya bisa ga wannan lokaci da ya ba mu muke tattauna wayannan abubuwa masu matukar muhimmanci. Haka zalika kuma godiya ta musamman ga abokan aiki da suka hada da Abdullahi Umar da kuma Zakariya Thani da suke daukan hoto, sai sauran yan uwa da suke bada gudunmawa a bayan fage. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji Usman ke cewa ku kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.